Yawa assalamu alaikum. Allah da a cikin wannan bidiyon za mu nuna yadda ake saita auto message a cikin WhatsApp. Amma da farko menene auto message? Auto message wani message ne wanda misali ko da baka online, amma idan baka so misali friend ɗinka su yi maka magana kuma su ga shiru, to za ka iya ka saita ka rubuta wani abu wanda kai kake so ko da baka online mutum yana yi maka message kawai za ka ga direct WhatsApp automatically sun tura mishi cewar kamar yanzu misali abokina ka yi haƙuri yanzu haka bana kusa, amma in na buɗe data zan maida maka da message. To hakan zai matuƙar faranta duk wanda ya tura maka saƙo ya ga automatically hakan ka ya tura mishi, to zai matuƙar jin daɗi. Bari mu nuna yadda ake saita auto message a cikin WhatsApp. To da farko yanzu in ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, amma WhatsApp ɗin sai business WhatsApp shine yake yin haka. Yanzu misali bari in shiga cikin WhatsApp ɗina. To yanzu in ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, to za ka zo sai ka shiga setting naka. Yanzu misali a nan wurin ga wurin chat, ga wurin status, ga wurin call. To nan wurin gefen nan gashi nan wannan gefen, to sai ka dawo gurin kamar haka. To gashi nan a wurin za ka gani saita da yawa. Za ka gani akwai inda za ka advertisement, ka yi connecting ɗin WhatsApp ɗinka da Facebook da sauransu. To ma wannan gurin tunda muna magana ne akan auto message, ga wani guri nan kamar yadda kuke gani inda aka saka greeting message, gashi nan greeting message, gashi nan welcome new customers automatically. To shi wannan misali idan mutum ba shi da lambar ka, idan ya fara yi maka magana, to shine wannan kamar saƙo ne na gaisuwa. Misali barkanka da zuwa, ko kana da wani kamfani ne haka sunan, tunda business WhatsApp ne, kana da wani kamfani ne mai wannan sunan, to za ka gaya mishi cewar kana mishi sani da zuwa. Yanzu muka shiga kamar haka, to gashi nan kamar haka a nan gurin ya nuna mana gashi send greeting message, greet customer when the message you the first time or after 14 days. To gashi nan kamar yadda kuke gani su abin da suka rubuta ga greeting message din, suka ce thank you for contacting MK Tech and Crypto. Wannan kamar sunan WhatsApp din na kenan. Sai suka ce please let us know how we can help you. To wannan gurin idan ka ga dama za ka iya ka bar shi haka, in ka ga dama kuma za ka iya ka canja, sai ka danna gurin kamar haka. Gashi nan ka ga dama za ka iya sai ka goge wannan sai kuma ka canza, in kuma kana so ka bar shi haka sai ka bar shi haka kawai sai ka danna OK. To wannan shine greeting message yanda idan mutum farkon zuwa ne. Sai kuma wannan gurin gashi wannan kuma away message, gashi nan kamar haka, bari mu jawo, gashi kamar haka wannan away message, suka ce reply automatically when you are away. To in ka danna shi kamar haka shi ma gashi nan suka ce thank you for contacting message, thank you for your message, we are unavailable right now but will respond as soon as possible. Yanzu kamar misali wannan idan in ka kunna shi za ka zo ka kunna shi kuma nan gurin kamar haka za ka kunna shi. To idan ka kunna shi automatically mutum idan baka online, to mutum yana hawa zai ga yana yi maka magana, zai ce mishi yanzu gashi nan kamar misali sun ce barka da ziyartar MK Tech and Crypto. Suka ce yanzu haka dai baka available, amma lokacin da na dawo zan baka amsar sakon da ka tura mini. To hakan yana da matukar amfani, mutum zai ji daɗi yayin da baka online kuma ka mishi message amma automatically, saboda wani bai jin daɗi ya tura maka sako kuma ka jima baka maida mishi ba. Kai kuma misali idan kana busy baka da lokacin da zaka tura mishi, yana da kyau sai ka saita wannan kawai ka tura mishi. To wannan shine yanda ake saita auto message a cikin WhatsApp, amma business WhatsApp. Mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka mai suna MK Tech and Crypto. Da Allah ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma like idan wannan bidiyon sun burge ku. Allah da za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani game da haka technology da kuma abin da ya shafi cryptocurrency da kuma forex da sauransu. Mun gode.